na subscribe domin kwankwadar Zuma Family, music, comedy, movies, and many more. To alhamdulillah an samu ci gaba kwarai da gaske, saboda lokacin da aka yada mu nan gurin ma'aikacin shi da irin da ake yi haka na a zuba ciyawa. To daga ƙarshe Allah fito da kwano, aka rika sa azara ana buga kwano, aka zo a hankali tun ana nan har aka zo Allah ya taimake mu, aka ba da dama aka ce a yi gini. Lokacin da aka ce a yi ginin nan ba kowa ke da kafin ma zai ginin ba, amma da ya zama dole a yi ginin, zamani ne ya zo na inganta mu aka fara ba dama a Kano State kasuwanni su gina kasuwa da kansu, fanteka aka fara ba dama. Na subscribe domin kwankwadar Zuma Family, music, comedy, movies, and many more.